su kamo Bello Turji ga hannu wallahi ni ba ni fatan a kashe Bello Turji abinda nika fata a kamo shi kun san dalili saboda in an kamo Bello Turji ga hannu to turuzan birni asirin su zai tono kana ku danna mana ƙararra domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. To abinda ɗaya zan ishara shine mu ƙarawa sojojin Najeriya addu'a Allah yana ba su nasara. Kuna jin ɗan ta'adda kasurgumin ɗan ta'adda wanda muna roƙon Allah ya ƙara ƙasƙanta shi. Allah ya aza sojojin Najeriya gare shi su kamo shi ga hannu kuma wannan ya nuna turji macina. Kai yanzu wanda yawa mutane irin wannan ta'addanci ka dawo wa shi na raki kana tsuwa kana mutum nawa ka kashi mutum nawa ka kone amma rana guda an zo an roshe gidanka an dan jefa ma ban mai kai da ka tare mota ka kunna mata wuta kai wannan ya kai wannan duk inda lalatacce ka kai ya kai lalatacce abinda zamu ci gaba da addu'a muna roƙon Allah ya sa sojojin Najeriya su kamo Bello Turji ga hannu wallahi ni ba ni fatan a kashe Bello Turji abinda nika fata a kamo shi kun san dalili saboda in an kamo Bello Turji ga hannu to turuzan birni asirin su zai tono ku diba abin kunya gwamnatin Zamfara sai ta koma tana kame wai Bello Turji ta kawa denying wai ba da masaniyar ta gwamnatin tarayya ta kai mai hari ba yayi hankuri yayi kaza don Allah waɗanda sun ci amanar al'umma ko ba su ci ba wannan yake nuna gwamnatin tarayya gobe in za ku kai hari gidan Bello Turji da sauran yan ta'addar da Zamfara da Sokoto da Kaduna da Katsina kar ku faɗa ma gwamnatocin jihohin akwai lauje cikin nadi mun hada muku akwai turuzan birni waɗanda su ka sponsorin din Bello Turji muna roƙon Allah ka gama shi da turuzan birni Allah ka gama su kai musu hukunci guda Allah duk waɗanda ka sponsorin din Bello Turji Allah ka gama su cikin jirgin sama kai musu damage Allah kai musu condemn kuma wallahi Bello Turji addu'a bayan Allah ta kama ka Aliyu dan Abu Dalib yana cikin baitocin da ake jinginawa gare shi yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran kakkai zalunci sadaka kake da iko Bello Turji wasu yan siyasa sun arme ma gindi suna baka kuɗi kana sayan makamai kana ganin ba iya komi kana kashe mutane kana zina da matansu zo sabon birni kace baka yi zina da mata cikin masallaci ba ga ta'addancin da kai ta yi to kakkai zalunci sadaka kake ganin kana da iko shine la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran me yasa fa zulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami zalunci karshe dai tana koma zuwa ga dana sani yau ga Bello Turji na kame ayi sun an kiyin sulhu da kai munafikin Allah in kana son ayi sulhu da kai kawo dukiyar da ka tara ka kwashi miliyoyin kuɗi kuma ka dawo cikin gari don ka mai da mutane mahaukata shikenan ka ci banza ka kashe uwayen wasu ka kashe iyan wasu yanzu kai hakka cewa wai an zo an kunna ma yaro wuta kai ba kunna ma yaro wuta cikin mota ba muna roƙon Allah ya kaskanta wannan kaskantacce muna roƙon Allah ya tona asirinka don haka tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun idanuwanka suna bacci wanda kan zalunta yana balke yad'u alayka yana mugunyar addu'a gare ka ahlus sunna wal jamaa da sauran mutane suna nan suna faɗa ma Allah ya Allah ga Bello Turji nan da turuzan birni